turan alhamis bai sake fita daga gida ba, saboda haka bai fito majalisi ba. Alhamis, juma'a yana gida, asabar, lahadi yana kwanci. Litinin da safe sahabbai suna sallar asuba, sai gashi suka ga kawai ya yaye labule ya leko cikin masallaci. Anas ya ce wallahi saura kaɗan a watsi saboda murna. Ya ce mun kusa mu fitinu ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kowa hankalinsa ya tashi. Yau kwana nawa annabi bai fito ba. Suna cikin sallan asuba, sayyidina Abubakar yana limanci, sai suka ga kawai annabi ya ja labule ya leko cikin masallaci, yana murmushi yana dariya, yana kallon su suna sallah. Sayyidina Abubakar da ya ga annabi a tsaye sai ya yi baya zai koma cikin sahu ko annabi zai zo ya ja sallan. Annabi sai ce su ci gaba da sallarsu. Ya kalle su sai ya sake labule, rabuwansu da shi kenan. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce innaka mayyitun wa innakum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Ai tun da kaga annabi ya tafi, to ka bar wani bata lokacinka, kawai ka yi aiki mai kyau. Shan magani ba zai yi maganin komai ba inda mutuwa ce. Lafiyan jiki za ka samu lafiya insha Allah, amma banda maganar mutuwa.